Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma ga mu a cikin gona. Kamar yadda aka sani, in damuna ta zo, lokaci ne na bayyanar ciyawa kala-kala. Wasu ciyawar kuma sai a irin wannan lokacin kaka sannan suke fitowa. Suna fitowa sosai kala-kala. Daga cikin irin waɗannan ciyawa waɗanda suke fara fitowa daga tsakiyar damuna zuwa lokacin kaka, akwai wannan ciyawar da zan yi magana a kanta, wato goga masu. Duk da dai na sha yin bayani akan goga masu da yanda take da yanda ake amfani da ita wajen maganin sanyi. Kun ganta? Wannan ita ce ciyawar da ake kira goga masu. Ciyawar da ta yi shuhura wajen magance matsalolin sanyi, musamman matsaloli na kan fata, ƙyasfi, ƙuraje, maƙero, kora, cin ruwa da makamantan haka. Wannan ciyawa tana da ƙarfin tasiri wajen magance cututtukan da suke kan fata. Ba iya nan ta tsaya ba, har cututtukan ciki tana magancewa, domin tana daga cikin ciyawar da ake amfani da su wajen maganin fibroids, in Allah ya so ya yarda. Barka da zuwa. Game da matsalolin fata, ana tafasa wannan ciyawa bayan an daka ta. In aka daka ta ta yi gari, sai a zuba ruwa a cikinta, sannan sai a haɗa da mai kalar wanda ake so, sai a sa a wuta a tafasa har sai ruwan nan ya ƙone. Sannan sai a tace ciyawar, man sai a riƙa shafawa, ko kuma in haɗin kauri za a yi, aka yi garin ciyawar sai a kwaɓa da man da ake so, sai a riƙa shafawa a wajen matsalolin fata. Idan kuma na ciki ne, akan tafasa ta da jar kanwa a riƙa sha domin magance sanyi na ciki, insha Allahu.